Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanda zaka samu 5 million coins a TapSwap free, kuma yau din nan ake wannan bonanza gabaki daya. Saboda haka kai share din wannan bidiyon, na saka shi yanzu dan Allah kai share din bidiyon nan domin yan uwa masu hamster mining su ma su riga su samu. Yanda zaka yi shine gida uku ne zaka yi upgrading. So yanda zamu yi upgrading din shine na farko zamu shiga mine. Gashi nan kaga mun shiga mine. So in muka shiga mining na farko zamu shiga wannan PRC team din nan, zamu danna PRC team. Yawwa idan ka san baka yi joinin din telegram, wannan telegram din TapSwap ba, ka je kai joinin din suka cika wannan tax din na farko. Za mu joinin din telegram din su anan, waɗanda suke sababbi ga waɗanda suke sababbi wannan dole sai sun yi wannan tax din. Yanzu kaga za mu yi joinin din wannan, gashi nan mun riga mun yi joinin, gashi nan mun riga mun gama. To kaga gashi nan sun riga sun bude mana wannan gidan. So yanda za ka yi na farko kamar yadda na kai maka, kana so kai unlocking din wannan 5 million, sun ba da ita ne yau free. 5 million coins suke rabawa free. So yanda za ka yi shine dan baiwa, na ce maka farko dama idan ka riga ka shiga wayar ka za ka shiga mind. Gashi nan mun riga mun shiga mind. To na farko akwai wani gida za mu je mu bude shi, ka gan shi nan. Za mu shiga wannan PRC team din nan, za mu danna PR team. Za ka danna PR team, gashi nan muna PR team. To za mu shiga wani gida muke nema mu wannan IT team. AIT team za mu danna, za mu yi upgrading. Gashi nan mun yi upgrading. Yau bayan mun riga mun yi upgrading, za mu ƙara zuwa wani gida legal, sai ka danna legal din nan. Gashi mun riga mun shiga legal. So dan uwa abinda za mu yi shine a legal din nan za mu je mu nemo wani gida. Gashi nan shi ma za mu tafi, muna neman gidan. Ga gidan nan legal option wannan gidan legal option, za ka zo ka upgrading. Gashi nan mun riga mun yi upgrading. Yau saura na 4, saura na 3, mun riga mun bude gida 2, saura na 3. Sai ka shiga special. Gashi nan za mu shiga special, za ka zo ka tafi special. Bayan ka tafi special, za ka zo nan, za ka tafi nan, muna neman Hamster Kombat. Wannan Hamster Kombat nan, wannan gidan za ka zo ka upgrading. Gashi nan mun riga mun yi upgrading. Yau gashi nan kaga sun ba mu 5 million coin. Gashi nan sun ba mu 5 million coin. So wannan shine, gashi nan ka gani sun ba mu 5 million coin. Gashi nan ka gani. So wannan shine yanda ake upgrade. Na Allah ai sharing din wannan bidiyon, ai sharing din sa sosai, ai sharing din sa dan Allah.